hukumomi biyu ne inda aka samu rahoton mutuwar yara 42 daga cikin 200 da suka harbu da cutar. Kyanda kwayar cuta ce mai saurin yaduwa kuma tana kama yara ne da ke ƙasa da shekaru 5 da haihuwa. Ana iya samun kariya daga cutar ta wajen karɓar allurar rigakafi. A Najeriya ila yau wasu tubabbin 'yan Boko Haram sun kai farmaki wani ofishin 'yan sanda a Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewa maso gabashin kasar, a wani yunkuri na ceto wasu abokansu da aka kama da laifin ta'ammali da muggan kwayoyi. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda jihar Borno Kenneth Daso, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce jami'an 'yan sandan sun dakile maharan. Doso ya ce ranar 30 ga watan Afrilu ne jami'an 'yan sanda suka kai wani samame kasuwar fara, biyo bayan bayanan sirri da suka samu na cewa wasu masu harkar mugan kwayoyi da tubabben Boko Haram suna aikata ba daidai ba a wajen, inda suka yi ram da wasu mutane 8 cikinsu har da mace guda, waɗanda aka samu da gram 476 na mugan kwayoyi. A ranar Litinin mai zuwa ne za a gudanar da zaben shugaban kasa a Chadi, lamarin da ya sa ta kasance ta farko cikin jerin kasashen da sojoji ke mulki a tsakiya da yammacin Afirka da za a yi zaɓe bayan shafe shekaru a ƙarƙashin mulkin soji. A yayin da tuni 'yan adawa ke zargin shirin tafka magudi, don takarar da ake hasashen zai lashe wannan zaɓe shine shugaban ƙasar mai ci janar Muhammad Idris Deby Itno, wanda ya karɓi mulki jin kaɗan bayan da 'yan tawaye suka bindige mahaifinsa har lahira a filin daga a cikin watan Afrilu shekarar 2021. Masu sharhi dai sun ce kawayen Chadi na yammacin Turai sun yi shuru, suna zuba ido tare da fatan akalla zaben zai samar da gwamnatin demokaradiyya. Ƙungiyoyin 'yan tawaye da ke yaƙi da gwamnati a arewacin Mali sun ce sun kafa wata sabuwar haɗaka, inda suka naɗa wani jagoran 'yan aware a matsayin shugabansu, kamar yadda wata sanarwa da suka fitar ta bayyana. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Akalla mutane 1,000 ne 'yan gudun hijira daga Sudan suka tsere daga wani sansanin 'yan gudun hijira da ke karkashin Majalisar Ɗinkin Duniya a arewacin ƙasar Habasha, biyo bayan jerin hare-hare ga harbe-harbe da fashi da makami, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa suka shaida. 'Yan gudun hijirar sun ce kimanin mutane 7,000 daga cikin 8,000 da ke zaune a wannan sansanin na Kumer sun bar wajen a ƙasa da sanyin safiyar Laraba, bayan da wasu masu kuma 'yan ƙungiyar da ke dauke da makamai a yankin suka kai musu hari. Sun ce 'yan sanda sun tsare su jim kaɗan bayan barin sansanin mai nisan kilomita 70 daga iyakar Sudan da yankin na Amhara. Ministan ilimi da raya al'adun Sao Tome da Principe Isabel Abreu ta ce za su nemi biyan diyya daga Portugal akan barna gami da cin zalin da suka yi musu da ke a yayin zamanin mulkin mallaka. Yayin zantawa da manema labarai, ministar ta kara da cewa za su tsara yadda tattaunawa za ta gudana tsakaninsu da Portugal kan biyan diyya, ko da yake ta ce shirin zai ɗauki lokaci kafin aiwatarwa. RFI. Hamas ta ce wakilanta za su balaguro zuwa kasar Masar don ci gaba da tattaunawar lalubo yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza a wannan Asabar da farar aniya, a yunkurin na baya-bayan nan na neman dakatar da yakin da take gwabzawa da Isra'ila yau kusan watanni 7. Masu shiga tsakani na kasashen waje na sauraron martanin Hamas game da tayin tsagaita wuta ta kwanaki 40 tare da musanyar waɗanda aka yi garkuwa da su da fursunonin Falastinawa da ke zaman kaso a Isra'ila. Turkiya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci tsakaninta da Isra'ila har sai an tsagaita buɗe wuta a yakin da ake yi a Gaza. Ana hasashen adadin cinikayya tsakanin kasashen biyu ya kai dala biliyan 7 a shekarar bara. Ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta Turkiya ta ce za a aiwatar da matakin har sai Isra'ila ta bayar da damar shigar da kayan jin kai zuwa Gaza ba tare da matsala.